buɗe da na so in yi tambihi a kansa bayan wannan shine abinda wani malami da ya dawo daga Iran kwanan nan yake sukan malaman sunna, kuma kwashe-kwashensa ya kwashe shi ya bi gayyace-gayyacen shi'a na yaudara da kuma har ya dawo yana sukan ahlus sunna saboda dai wasu abubuwa da yake tare da su dangane da ko ƙiyayyarsa zan ce ko wani mawkifi da ya ɗauka dangane da ƙasar Saudi Arabia ala wajhil khusus, da kuma wani abin tun yana ɓoye shi har ya bayyana. Da na san 'yan uwa musulmi waɗanda suke bibiyar darussa da rubuce-rubuce tuntuni kimanin shekara 23 da suka gabata zuwa bayan nan ma da lokuta da dama muna faɗakarwa akan wannan mutumi cewa ba akan hanyar babansa yake ba, ya yi hannun riga da ita nesa ba kusa ba, saboda abubuwan da yake zuwa da dama asali wasu abubuwan ba wai ni dai nan kun san na sha faɗa ba ɓoyewa nake, mun sha magana akan waɗannan abubuwa musamman da waɗannan aƙidu na ƙiyayyarsa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fitowa ƙuru-ƙuru da yaƙar aƙidar salaf ta ahlus sunna wal jama'a umuman, duk da ana da'awar ana kan ahlus sunna amma a ƙasa ana yi mata zagon ƙasa. Duk wanda bai da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama ba ai ba dama ya shiga cikin ahlus sunna, saboda dai sakacin mutane da girmama babansa da cewa ga yadda tarihin babansa yake, aka saki jiki da kuma waɗanda ya kamata a ce sun fito sun ƙuru-ƙuru sun barranta da shi tun farkon waɗannan irin abubuwan ba su ɗauki matakin ba, suka bar abin yana ta tafiya haka. Ga shi nan dai yanzu ya dawo yana maganganu na soke-soke har da faɗar dama dai wani abu ne da yake zuciya a ajiye, waɗanda suka je suka yi karatu a Saudi Arabia duk wanda ya tuhume shi da me yasa ya je Iran to munafiki ne. Ba wanda zai ce ma munafiki, ko in ce mu ba za mu ce ma munafiki ba, amma munafiki shine wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu ya kafirta su, shine waɗanda ka zauna da su, waɗannan kan tabbas akan mummunar hanya suke, kuma su ba su taɓa ɓoyewa ba. Yawa da zagin Abubakar cewa kafiri ne, Umar kafiri ne, Uthman kafiri ne, Aisha kafira ce, Hafsa kafira ce, Muawiya da sauran sahabbai dai duk kafirai ne, sai wanda su suka zaɓa, wanda kowa a cikin kudan ya sani, duk wanda ke bibiyar menene aƙidar shi'a ya san duk mai shi'a a duniya aƙidarsa kenan. Haka ne ko ba haka ba? To amma kasancewar kana da matsala da al-mamlakatul arabiyyatu saudiya a matsayinta na ƙasa da ke ƙasa ce da koyaya dai duk yadda mutum ya so ko ya ƙi, babu wata ƙasa da take tsaye alal aƙalla akan usul na musulunci da bayyana su a cikin tafiyarta cewa suna tafi akan musulunci, musuluncin kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musuluncin wata aƙida karkatacciya ba, da kuma aiki da su a kotuna a shari'o'i. Babu irin wannan ƙasar har yau, da taimakon addini, wanda daga cikin waɗanda aka taimaka a addinin har da shi shekaru da dama an je an yi karatu, duk da dai karatun dama can mu mun sha faɗa ba a gun malaman sunna aka yi karatun ba. Ba na son shiga cikin personal abubuwa, amma kasancewar shi wannan mutumin ya ɗauko ta da wannan, ba kuma wata daga za a ja ta cane na cane ba, amma ruɗuwar mutane da shi
shi ya wajabta dole mu yi wannan bayani. Kasancewar mutane da yawa ba su san irin aƙidin da wannan mutum yake ɗauke da su ba, wanda akwai rubutu da muka yi wani lokaci can baya, yan exchanges dai haka da suka faru kamar da na ambata mana wajen shekara 23 cikin aƙidun da yake tafiya a kansa, inkarin su mahadi da suka zo a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, inkarin dawowar annabi Isa, duk waɗannan abubuwa wasu ma suna ɗaukar su ƙananan abubuwa ne, da cewa duk hadisan nan na Bukhari da Muslim gaba ɗaya duk wai daga bola suka ɗebo su. Maganganu dai marasa daɗi akan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, da tilastawa mutane ba wani addini sai mazhabar malikiya. Babu wanda ya ce mazhabar malikiya ba musulunci ba ce, amma ba ita ce kaɗai musulunci ba kamar da shi ya ɗauki abu. Wannan shi kansa wata bid'a ce da shi ya zo da ita. Wani mutum ne da ba shi da ma inda za ka iya sa shi ka ce ga aƙidarsa guda ɗaya. Wata rana ba kharije, wata rana ba mu'tazile. Na'am? Haka ma inda ras yayi nan ba kuma don komai ba, sai saboda ni na sha faɗar wannan, ko da wasu suna ga kamar ba haka ba, amma dai nazara amiƙa in ka yi ta, mutumin yana da wata matsala asali da fahimtar addinin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa a murguɗe ya fahimce shi ra'ayoyinsa su ne musulunci. Babu malamin hatta mazhabar malikiyan wanda bai taka masa wuya ba. Duk wanda ya saba ma ra'ayinsa to zai masa daidai, ko da a cikin mazhabar malikiyan ne. Allah ya